Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu ta AY Sadiq TV. So mai sauraro, idan zuwan ka ne na farko tashar nan, dan Allah ka danna mana subscribing, ka danna alamar karrawa yadda zamu dinga sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar AY Sadiq TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki je da mu? Mai sauraro, wa'annan mutane dai barayi ne da aka kama su dai gashi nan dai kana kallo. Mai sauraro, to amma kafin mu baka asalin gundarin labarin nan, kamata ya ce ka danna mana subscribing a wannan tasha da kake kallon bidiyo, yadda zamu ji daɗin san da kai sabon shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Duniya ina ta je da mu? Kai mai sauraro, gaskiya ya kamata a ce an ɗauki mataki akan irin wa'annan mutane da ake samu da irin wannan halayya suke ɓata gari da yan kidnapping da suke yawo a ƙasar nan. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, su ma Allah ya ba su ikon shiryuwa ga baki ɗaya, idan kuma ba su shiryu ba Allah ya mana tsari da su ga baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar AY Sadiq TV, ayi sauraro lafiya.